Zubai da uban me ya kaki gidana? Gidanki ko gidanmu? Gurin mijina na zo. Ina so mu magana da shi. Mijinki? Ƙarya kike yi karuwa. Zubai da ki fitar min daga gida. Na rantse da Allah kan in kira sunan uwarki da duk dangin ku in zage su. Fitar min daga gidana. Ai uwata ta fi uwar nan take zuwa gurin bokaye da ƴan tsubu. Uwata kike zagi Zubai da a cikin gidana? An zagi uwar taki. Uwarki fin uwata tai? Uwata Me haka? Me haka? Wannan irin rashin hankali ne. Ku dinga dambe kamar wasu dabbobi. Ka yara. ba abin da kake so kenan ba. Na rantse da Allah idan Zubai da bata daina zuwa gidana ba ta sai na hallaka ta mudan. Bismillah. Dan halakka fasa. Ke in ban da masifa da bala'i da ya miki yawa daga zuwa gurin yayin mudan sai ki rike da dambe. Kuma kike expecting in miki shiru? Dala ki mun shiru. Wani irin abu ne wannan? Wuce ki fita. Wuce. Ya mu dan Allah ka tsaya ka saurari abin da zan faɗa. Ai ba za ta fita ba, ban taba ganin muyya irin wannan yarinya. Wallahi idan har tsoho ba zai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan jefo shi ba. Ki ci gaba da zuwa. Ki ci gaba da neman faɗa na zan samu abu. Me haka ne? Ki be careful. A daina bacin aure, a dinga kare hakkin. Zubaida. A kyala matar aure. Hankalin ki ya kwanta. Ki zo ki daga min hankali a gida. Ya mu dan Allah kai haƙuri, wallahi magana ce ta kawo ni kai nake son in gani. Kin ga ni ba wata magana da zamu yi da ki, kuma ba na buƙatar hakurin ki, saboda kawai ki fita ki ban waje. Kawai na ce ki je. Ciki. Just go. Aure daraja ne, aure sai haƙuri ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi. Madam, a cikin ranka baka ji nadamar tunanin ma da kai na zaka auri Zubaida ba. Mace ta zo har cikin gidanka ta yi rigima da matarka ta wulakanta ni da a gaban yaranka a wulakanta mahaifiyarsa, ita ce zaka ɗauko ka kata cikin gidan nan a matsayin matar aure? Alami, yana kuka tashi. Yana kuka tashi kaje tashi. Samira. Na'am. Ki daina ɗora duka laifi akan Zubaida. Sanin ki ne ban yi ba. Idan kika ga dama ko Zubaida bata zo gidan nan za ki ɗaukan jiki ki je ki same ta ku yi bala'i ku yi masifa a gaban kowaye kai har a gaban ɗan naki da kike magana. So da haka ki daina wannan abu. Kina nema ki yi gaslighting ina. Ki dinga blackmailing ina a gaban ɗanki. So stop it. To amma ina so ka bani amsa cikakkiya. Yanzu ni da na je gidan su Zubai da na rigima cewa kai bani da gaskiya. Amma ni yanzu ta zo har cikin gida ta yi faɗa da ni, ta gaggaya min magana. Yanzu ka goyi bayanta. Madan saboda baka ƙaunata ne? Samira, wannan ya murya da ki kai ko kukan jini daki baki isa ki hana ni ƙara aure. Amma ko a addini madan an yarda namiji ya ƙara aure ne idan zai yi adalci kuma zai haɗa kan matansa. Amma ka duba abin da ke faruwa tsakanin da Zubaida, ba ta ƙaunata, ni ma ba na ƙaunarta. Ta ya kake tunanin za a samu haɗin kai a cikin gidan nan? Madan dan Allah dan annabi ka fasa auren Zubaida ko dan saboda ɗanka. Samira kenan. Ya kice kike bani haƙuri. To ki sani babu abin da zai hana ni ƙara auren nan. Amma zan iya janyowa bisa wani sharaɗi guda ɗaya. Menene sharaɗin? Zan fasa auren nan idan har za ki je ki samu mahaifiyata ki faɗa mata cewa kin yarda in aure Asma'u. Inda kika yi haka to zan haƙura da auren Zubaida. Lalle mu da. To ai ni ba mahaukaciya bace. Kar ka ɗauke ni wata kwarkwar mana. To na rantse da Allah ba kai saka aure Asma'u ba. Ko da bindiga ko da wuka kai ko me za a yi min wallahi ba zan bari ka aure Asma'u ba. Kuma ba zan taɓa amincewa ba. Zalimi kawai.